sai na faɗi a ƙasa ina jijjiyawa kuma ina birgima a ƙasa saboda tsananin zafin da aka harbe ni a kifiya. Wannan ya kai ni ga kusan hankalina yana so ya ɓace. Bayan wannan sai na yi tunani a zuciyana ya kamata in cire wannan kifiya da yake a duwawuna domin akwai dafi a kifiya din, domin in na bar shi zai kashe ni. To na ga ya dace cewa in cire shi. Yayin da na cire shi din kenan ina kwance a ƙasa haka, jini yana ta kan zuba. Sai Allah ya kawo mani wani bawan Allah daga ƙauyen su Jonathan. Shi za shi farauta ne kuma yana kusa da zai yi farauta kusa da gidanmu. Wannan mutum da ya gani dama yana da sane da wannan labari, ya son al'amarin da yake faruwa tsakanina da iyayena da iyalinmu gabaki da. Wannan mutum ya yi ƙoƙari domin ya ɗauke ni ya kai ni babban hanya. So lokacin da ya ɗauke ni sai ya kai ni babban hanya ya ajiye ni. Nan da ya kawo ni babban hanya sai Allah ya taimake mu ga wani mai mota ya ɗauke ni zuwa asibitin kuɗi, wani asibiti mai suna Rimikili. A wurin ne aka yi mani aiki, kuma mutanen ƙauyen su Jonathan Krista su suka hada kuɗi suka zo suka biya kuɗin asibitin nan. A wurin nan na jinya har tsawon wata ɗaya. Daga wurin kuma na tashi na koma ƙauyen su Jonathan. A wurin na yi shekara 1 da rabi. A wurin ne kuma babana ya ji labari na inda nake. Daga wurin ya ɗauki wannan labari ya kai a kotun shari'a. Bayan haka na yi wata 6 a kurkuku. Daga wurin a wata na 7 aka haɗa ni da ɗan sanda domin ya kai ni gidanmu. Nan da na dawo daga gida, babana ya tara mutanen ƙauyenmu gabaki ɗaya. Yake su riƙe ni yadda ya kamata, su lura da ni domin in iya mancewa da wannan addinin Kiristanci. Kuma ya yi alƙawari ya ɗauki shanu guda 100 na ya mayar man da su, ya kuma yi mani alƙawari zai aure mani mata 3, don haka sai in mance da abubuwa da sun riga sun faru a da. Bayan na dawo na yi wata 7 ina kiwo. Mutanen gidanmu duka suna gani babu wata damuwa, babu wata matsala cikin rayuwana, amma ni a tunanina na gane da cewa ban gaskiya na yana mutuwa. Da shike babana da iyalinmu gabaki ɗaya suna so su raba da ubangiji na, sai na gane da cewa ba riga na tsayar da shawarar da akan abin da zai yi. Ka shigo. Na kwana baba. Lafiya. Sannu baba. Sannu ko? Ka zauna can. Ina so in magana da kai game da mata da za ka aura. Na riga na gama sirrin komai. Baba, ina godiya ga abun da kai mini a rayuwana. Amma ina da wata bukata wanda ina so kai mini. Faɗi bukatanka, zan yi maka. Baba, zan gaya maka. Amma wannan bukata Yesu ne kawai zai iya biya mini. Menene Yesu zai baka da ba zan iya baka ba? Ka faɗi guda ɗaya. Baba, za ka iya bani rai madawwami? A'a, ba zan iya ba. Baba, tun da ba za ka iya bani rai madawwami ba, ba yanda za yi in bar Yesu almasihu.
bayan na bar gidan ubana na tafi Jos domin in rayuwa a Jos na shekara 2. A wannan lokacin ba na buƙatar sa da wani uwana kuma ba na buƙata in ma'amala da su. Amma daga baya sai ga saƙo ya zo mani babana yana buƙata ya gani domin baya da lafiya yana kwance a asibiti. Baba, Ɗana, kai ka aiko a nemo ni? kai mun gafara ɗana. In yi maka gafara, Baba? Na yi maka laifi da yawa a cikin rashin sani, kuma ka shiru. Baba, an na riga na maka gafara tuntuni. Amma ban taɓa roƙon gafara a wajenka ba. Littafi mai tsarki ya umarce mu yi gafara. Ka rike wannan Allah naka da karfi ɗana. Zai iya zama Allahnka, Baba. Allah na ban gane ba. Menene Baba baka gane ba? Kana gani zai karɓe ni bayan dukkan zunubaina? Ai, Allah shi mai ƙauna ne. Abu guda ɗaya kawai ke bukata. Nawa zai karba? A'a, kyauta ne, Baba. Wata irin kyauta ne wannan? Kyauta ne ta Yesu Almasihu. Ka karbe shi ya zama mai cetonka. Za ya baka rai madawwami. Za ka karbi wannan kyauta, Baba?